Jama'a masu kallon sauraron mu assalamu alaikum barkanmu da shan ruwa barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau dinnan Alhamis 20 ga watan Maris na shekara ta 2025. Shirin da za mu soma da fada shugaban kasa inda shugaban kasan shugaban majalisar koli ta CNSP Brigadier General Abdulrahman Chani a ranar ta yau Alhamis ya gana da ministan da ke kula da harkokin ma'adanai na kasar Mali bugu da ƙari shugaban taron majalisar ministoci na kasashe mambobin kungiyar ci gaban kasashen yankin Liptako Gurma wato Autorité du Liptako Gurma ALG a takaice yana tare da rakiyar shugabar wannan kungiyar ta ALG Hawa Aw sun tattauna da shugaban kasar ta Nijar ne akan hulɗa da ke akwai tsakanin kasar Nijar da kuma kasar ta Mali. Hasali ma ministan kula da harkokin ma'adanan na kasar Mali ya zo ma shugaban kasar ta Nijar da wani sako na musamman na takwaransa General Darme Asimi Goita na kasar Mali. A yi wannan ganawar tare da kasancewar ministan da ke kula da harkokin ma'adanai na kasar Nijar komisar colonel Abarshi Usman da kuma ministan kula da harkokin wajen kasar Nijar Bakariya Usangare kana da mai ba shugaban kasa shawara akan harkokin diplomasiya Illo Adani. A can jihar da magaram gwamnan jihar ne kanal mamman sani masallaci ya ziyarci kasuwar baje kolin kayan garka wato legume da ake yi a harabar gidan samari da 'yan mata mgc ta magaram din. Gwamnan ya je ne domin ganin yadda al'amuran ke gudana kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da rakiya adamu ta aiko mana daga can da magaram. Masu noman ranin na manyan gandari da ke cikin jihar da magaram da suka fito daga gandarin falki, gidimuni, kasamma da sauran guraren da ake gudanar da noman rani. Albarkatun noman sun kumshi kabewa, shinkafa 'yar gida, dankalin turawa, albasa, kifi da dai sauransu. Wanda ake na ake ci gaba da gabatar da kayayyakin a kofar gidan samari da 'yan mata na Abdulsalam Adam wato MGC ta nan da magaram. Domin ƙara musu ƙarfin gwiwa, gwamnan da magaram kanal masallaci Mamman Sani a karo na biyu ya sake komawa domin gani da ido yadda sai da waɗannan kayayyakin ke gudana. Mutum in ya kasance kamar shi ne yasa aka tsaro abu dole ne a cikin kanshi zai ji nauyin da ya kamata kullum sai na zo na diba an gani abin da ake yi. Duka masu noman rani yanzu muna nan muna dibin su saboda mu ce musu su ci gaba da yin haka nan. In an yi noman rani ko ne iri aka yi ya kasance za mu ci da kanmu shine gurinmu. Mu ci da kanmu ba sai an je gabas ko an je yamma ko an je ina an kawo kullun ci maka a cikin kasar nan. Insha Allah za su ci gaba kuma noma da suke zai bunƙasa. A cikin farin rai ne manoman ranin da suka halarci wannan sabga ga abin da suke cewa. Tun da kasuwar gade da muka gani cikin kwana biyu ma taba ganin irin ta ba. Mun samu shifir da fer mai kyau sai dai mu yi godiya zuwa gwamna wanda ya zo da salo mai kyau. Yana nan ga wasu abubuwa wanda mu taba ganin shi ba. In an ce su ho patronage du gouverneur gwamnan jiha ya zo da sahe ya zo da rana ya zo da delegation ya zo shi kadai a mota ya sabka ba tare da wani ya san ma gouverneur ne ba kuma kaf a nan ga wanda bai ciniki ba sai in dai yanzu gane ya baje kolin shi. Inda mu wannan ya sa insha Allah duniya jiha za ta san mu muke nomawa a kuma san kokarin da muke yi a bisa kan noma. Mu ne yan aikin garka na garin Gidimunu kowa sani cikin kasar Zandar. Wanda ya fito daga Difa ya saya wanda ya fito daga Niamey zai saya. Na ka albasa, na kawo kabewa, na kawo shu, kuma na ka semansu iri-iri. Na fito daga falki. Sosai gaskiya an gayyace mu da mu kawo kayayyaki wanda muke noma na kwari mu kawo shi nan gurin kuma mun kawo shi nan gurin sosai abin muna farin ciki muna murna ya wuce misali amma abin da ake ni saboda Allah saboda an rage mutane wahala kuma mutane ma suna jin daɗi game da sun samu abu cikin rahusa. Wannan sabga ta gabatar da albarkatun noman ranin za ta ci gaba da gudana tsawon kwanaki 10 a nan da magaram a wannan dandali na gaban gidan samari da 'yan mata wato MGC ta nan da magaram. A ci gaba da ado inda ake yi wa ƙasa magabata na gwamnati na gargajiya na gunduman magarya haka zalika da na ƙaramar hukumar mai damusa dukkansu ɗaya bayan ɗaya kowa ya shirya sabka ta alkur'ani mai tsarki domin roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Ismail Usman ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can da magaram.
A nan garin Maidamusa cikin departama ta Magarya a nan ne aka gudanar da wannan babban zaman taro na addu'a a nan masallaci na kofar fada mai martaba sarkin Fulani inda aka samu kasancewa wakiltaccen hukuma na Magarya Abraham Sani inda a gurin aka yi amfani da wannan dama da yi ma wannan ƙasa addu'a da yin safka ta alkurani da fatan Allah mai kowa mai komi tutal mulki mantasha'u ya ƙara kare wannan jagororin wannan ƙasa tamu kuma da ƙasashe na yasa a nan garin Magarya an yi amfani da wannan dama inda anan ma aka gudanar da wannan sabka ta alkurani da yin wannan adda ga wannan kasa tamu inda a gurin wannan shagulgulan aka samu kasancewar shugaban gunduma ta Magarya Lamfabu Muhammadu da wakiltaccen hukuma na Magarya Abraham Sani da mai martaba sarkin Magarya a masallacin kowal fadar mai martaba a nan ne aka gudanar da wannan addu'a da wannan sabka ta alkurani da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara kare jagororin wannan ƙasa tamu a sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abraham Chani da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain kuma ya ƙara kare jami'an tsaronmu wanda alkullum suke fama su kare al'umma da dukiyoyinsu kuma ya ƙara kare jagororin wannan ƙasashe guda uku na IAS kuma da fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu bisa kan niyyar da wannan jagorori suka ɗauka na neman 'yanci cikakke na wannan ƙasa tamu. Sabon magajin garin Abalak Ajudan Chef Salu Abuba ya kama aiki gadan-gadan a ranar talata da ta gabata ne wato a shekaran jiya ya isa garin na Abalak inda ya samu kyakkyawan tarbe daga magabata na gwamnati na gargajiya da ita kanta al'umma da ta fito da fifi domin ya masa lale marhaban ga rahoton da wakilin mu Abdurrahman Isaka ya aiko mana daga Cantawa. A wurin wannan gagarumin tarbo da an kai sabon mayar na gunduma a Balak an samu kasancewa al'umma da dama da sun hito sosai da fifi hukumomi na bariki da na gargajiya a sahun gaba kwamitin nan na kwasana mai ka goyon bayan shiga majalisar ceton ƙasa ta CNSP sun kai mishi lale marhabin barka da zuwa. Gama abin da shi tsohon magajin gari mai barin gado kwamishina na 'yan sanda Abdulrashid Hamidu Lewo da sabon magajin garin Abalaka Ajudan Chef Salu Abuba suke cewa. Wanga yanda aka san ku da zaman lahiya, yanda aka san ku da wanga aikin muna fata shi ma wanga sabon abokin namu le nouveau administrateur délégué da Allah ka mana yau muna fata ku ba shi goyon baya 100 saman 100 dubu saman dubu saboda aikin da ya kawo shi aiki ne na ƙasa aiki ne naku kuma talakawa ku ne kuke gaba. Aikin gwamnati ne wani ya ƙare wani zai kama kenan shi inda ya tsaya nima nan zan kama aiki na kuma sai ku kama mini aiki na mu duku ne kuma garin ga yanzu naku ne me nima yanzu na zo na shiga nima yanzu na zam dan gari ko mini lalle sunan shi ya huta dan mi ya huta saboda kun kama ana aiki tare to wannan aiki ko yanzu ina son kuma yanzu a kama yin shi sai abin da ya karu kala a rage. Daga nashi wajen Ali Bizu wanda ake ce ma Ali Chani ya yi nashi jawabi kamar haka. Wannan aiki shina gaban mu ko yanzu wannan bawan Allah dai zo mu gwada mai da cewa mu abala dama abala ma'aikata ne dama muna jira aiki kenan ade mu faɗa maka da cewa abala katar da wurin aiki dama mun yi abala ma'aikata ne kuma insha Allah za mu aiki. Na biyu kuma malamai magada annabawa da almajirai shugaban ƙasa Janar da Bigar Abdulrahman Chani a matsayina na mashawarcin shi yace a kai muku godiya dangance da hana mu idanunku kwana da kun kai dare da rana domin mu samu incin kanmu in kuka diba mun samu incin kanmu tunda wannan kudeta da an kai ba a azaza mu kai wanga lokaci ba kuma da iko Allah sai abin da ya ci gaba. Daga nan kuma an yi jawabai ɗai bayan ɗaya na kan godiyarsu sun ji daɗi sun yi aikin alheri da magajin garin mai barin gado. A ƙarshe mu ƙara jaddada muku da cewa a wurin wannan dai tarbon na sabon magajin garin na Abalak an miƙa ma shugaban kwamitin nan na kwasana mai ka goyon bayan shiga majalisar ceton ƙasa ta CNSP Ali Bizu lamba yabo irin jajircewa da suke yi da gwagwarmaya da suke yi dare da rana kama ma CNSP don ganin ƙasar Nijar ta ci gaba. Mu dawo nan birnin Yamai inda za a iya cewa tuni gari ya soma ɗauka harama shagulgulan ƙaramar sallah domin daga wannan wuri zuwa wancan za ka ga canji inda kasuwanni suka soma samun cunkoson jama'a a wani bangare kuma za ka ga an buɗe kasuwannin baje koli
daga wannan wuri zuwa wancan. Dangane da wannan zance abokiyar aikinmu Balkisa Mamani Isaka ta zagaya ga kuma rahoton da ta haɗa muna. Nan muna harabar filin wasan motsa jiki na Palais du Benefice a babban birnin Yamai. Kamar yadda kuka gani an baza kaya kala-kala albarkacin kasuwar baje koli da aka bude saboda azumi. Daga cikinsu kayan sutura ne suka yi yawa dalilin sallah karama da ke gabatarwa. Kamar yadda wannan 'yan kasuwa ta yi muna bayani. Mun ta creation muna jiran su na fetkin Ramadan. Akwai daga Dakar muke so kaya muna kawo musu usi. Suna son biyan bukata. Kowa da kudin shi. Muna sai da bazin, lesh, atamfa, biju, takalma da dai sauransu. Joli portigale. Alhamdulillah muna yi iya gwalgwado. Su zo an tuka akwai kaya kuma suna da arha. Turtu sallan ga da ya zo mun kawo musu kaya da dama, kaya masu kyau. A kowane dare jama'a na halartar wannan wuri don sayawa iyali kayan sallah. Na zo fuwar don in diba ma yara na da matata lesussuka masu kyau, saboda idan na zo fuwar ina samun kaya masu sauki kuma da quality, ina sai mu zura'ata suna jin daɗi. Ba ni yin sayayya ko da yaushe har sai na jira fuwar ta zo, saboda samun kaya da nake samun masu sauki da kuma quality. Ina kira ga mutane na cikin garin Yamai in sun samu dama da lokaci, kamar yadda muke shigowa muna ganin wasu abubuwa masu burge muna sai ma matanmu su ma da Allah su shigo su gani. Gaskiya mu masaya muna samun muhimmanci na samun sauki da ragowa ga kaya da kuma kalite da muke samu. Kakan iya samun kaya ɗinkakki. Kamar yadda muka haɗu da wasu daga cikinsu ga kuma abin da suke cewa. Mun zo sayan kaya ga sunan dai, deja ni har na sayi nawa ma. Saboda na akwai duk abin da kake so, duka akwai kaya duka ga sunan ɗinkakku, in ka zo kawai saye ne za ka yi. Mun zo ganin kaya mu ga wanda ke da arha mu sayi, sabida ana promotion kaya suna da arha. Muna ganin sabin kaya da ake kawa daga exterior. Na zo sayayya kaya ne duka na sallah ne, tahowar sallah mun zo mu gani mu duddiba mu sayi kaya ga suna alhamdulillah, wallahi babu tsada kuma akwai kaya masu kyau. Dalilin zawata na zo ne naga an kawo kaya masu kyau da kalite, shine buse na dawo in si. Idan mun yi dubi a baya da kuma matsalolin da ake samu na rashin samun ɗinkin kayan sallah a daidai lokaci saboda cinkoso da ake yi a wurin tela, kenan yau muna iya cewa faduwa ta zo daidai da zama tare da irin wannan kasuwar baza koli da ke shafe ma kowa hawaye. A yanzu kuma mu karkare shirin da raskunan da jami'an tsaro ke kawo mana lokaci zuwa lokaci dangane da ayyukan da suke yi wajen samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai dorewa, musamman ayyukan da suke yi ta fannin yaƙi da harkokin ta'addanci. Ga Usaini Agali dangane da wannan zance. Jami'an tsaro na kasar mu Niger na ci gaba da kaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan kasar tamu Niger. A yammacin ƙasa a ƙarƙashin jagorancin Operation Niyya a Maricen Asabar 15 ga watan Mars na shekara 2025. Jami'an tsaro sun yi amfani da wani sahihin rahoto wanda ke tabbatar musu da cewa an gano wani gungu na 'yan ta'adda a wani yanki inda ake gudanar da ayyukan tono da karfin zinari na yankin Kiral. Take yanke jami'an tsaro ba su yi wata ba tare da ban hannun takwarorinsu na sama wanda ya sa an ka ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda a wannan yankin. Dangance da wannan hari da jami'an tsaro suka kai ma 'yan ta'adda, a nasu ɓangare 'yan ta'adda sun samu ɗauki daga waɗansu 'yan ta'adda da suka zo daga ƙasar Burkina Faso bisa motuna fiye da 100, inda haɗin gwiwa na jami'an tsaro ke gudanar da aikin tsaron ƙasa a wannan yankin na jami'an tsaro na sama da na ƙasa, wanda suka haɗa da na ƙasar mu Nijar da na ƙasar Burkina Faso sun fatattaki waɗannan 'yan ta'addan, inda suka halaka 'yan ta'adda da dama da karɓar kayayyakin yaƙi wanda suka hada da bindigogi kala daban-daban da sharjar ɗauke da sarsassai da dama. Haka zalika an samu motuna guda 15, an kashe 'yan ta'adda guda 45, haka zalika da waɗanda aka yi lugudun wuta a kansu da kayayyakin da aka lalata da samun waɗansu kayayyaki na daban a wannan hilin inda suke aikinsu na satar karfin zinari. A nan ma an samu kayayyaki da suka hada da na'urorin sadarwa, motuna da kuma na'urorin da suke neman karfin zinari a wannan yankin. A wannan gumurzun
mun rasa jami'an tsaro guda 9 wanda suka faɗi a hilin daga inda suka sadaukar da rayuwarsu domin kare martabar wannan ƙasar tamu ta Nijar. An samu guda 7 wanda suka jikkata. Hukumomi na koli na wannan ƙasar suna isar da yabonsu da jinjina ga waɗannan mazajen da suka sadaukar da rayuwarsu a hilin daga domin kare martabar wannan ƙasar tamu. Suna isar da ta'aziyya ga iyalansu da fatan Allah ya gafarta musu kuma karɓe su a gidansa na aljanna, wanda suka yi saura ubangiji Allah ya koro musu da manzon sauki. Haka zalika sun faɗi ne domin kare martabar wannan ƙasar, hal abadan abada ƙasar Nijar ba za ta manta da waɗannan mazajen ba. A washe garin wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da aikinta a yankin Dilafari biyo bayan ƙwarewarsu akan aikinsu sun gano wata nakiya wadda take yanke. Ita dai wannan nakiyar 'yan ta'adda ne suka azata. Jami'an tsaro na Jeni Militar suka lalata wannan nakiyar ba tare da ta jikkata kowa ba domin ba al'umma damar gudanar da ayyukansu salum alum. A yankin Difa a cikin tsarin operation na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali gabas ga kasar mu Nijar. Daren 16 zoke waya 17 ga watan Mars shekara 2025. Madakata ta jami'an tsaro da ke yankin Shetima Wangu. Waɗansu 'yan ta'adda sun kai harin ta'addanci gungun 'yan ta'adda doke da makamai su kusan 300 da waɗansu motoci da aka sa nakiyoyi masu tashi domin tada hankalin jami'an tsaro. Amma duk da haka jami'an tsaro ba su yi ƙasa a gwiwa ba inda suka mai da martani suka yi gumurzu tare da wannan 'yan ta'addan kafin a kawo musu ɗauki, inda jami'an tsaro suka nuna jarumtaka ta kare kansu da kare martabar ƙasarsu inda suka yaƙi waɗannan 'yan ta'addan kafin samun ɗauki ga jami'an tsaro na sama wanda kuma suka fatattaki waɗansu 'yan ta'adda da suka bi hanya kusan bisan motuna guda 30 wanda suka buɗe musu wuta inda suka halaka 'yan ta'adda da dama inda waɗansu suka nemi makwabcin ƙasa tarayyar Najeriya. Baya da haka, wani gungun 'yan ta'adda da ya samu mafaka a wani yanki a cikin wani gida, inda jami'an tsaro na ƙasa da ke sintiri suka gano da su take yanke, inda suka kashe 'yan ta'adda fiye da 50 da lalata kayayyakin aikinsu da motocin da suka sa nakiyoyi da sa karɓar waɗansu makamai yaƙi wanda suka haɗa da motuna da bindigogi samfurin aka karanset da lansuroket da grenade da sharjar ɗauke da harsassai da waɗansu nakiyoyi da suke ajiyewa domin su tada hankalin jami'an tsaro. Dukkan waɗannan a cikin nasara ta jami'an tsaro suka ƙarshen waɗannan 'yan ta'addan da kuma kayayyakin aikin nasu. Marasa jami'an tsaro guda 4 wanda suka haɗu a hilin daga. Hukumomi na koli na wannan ƙasar suna isar da ta'aziyar su ga iyalan marigaya wanda suka riga mu a gidan gaskiya. Haka zalika hukumomi na ci gaba da kawo goyon bayan su ga jami'an tsaro domin tabbatar da tsaron wannan kasar ta Nijar domin tunkarar dukkan wani kalubale. Washe garin 15 ga watan Mars, wata runduna ta jami'an tsaro ta samu nasara akan wata nakiya da 'yan ta'adda suka ajiye akan hanyar Shetin Mari Wandoro. Shi dai wannan mutumin da ya aza wannan nakiyar tuni a binciken da jami'an tsaro suka yi sun halaka wannan mutumin a yayin gudanar da aikin shi na ta'addanci. A cikin jihar Doso, a cikin tsarin Operation Damisa, ranar Lahadi 16 ga watan Mars na shekara 2025, haɗaka ta jami'an tsaro da ke gudanar da aikin su a gundumar Falmai. A yayin binciken nasu da sa ido a cikin wata garka sun gano wata mabuya ta kayan 'yan ta'adda wanda su ne suka yi harin ta'addanci ga haraba ta jami'an tsaro na Gar National. A makon da ya gabata, a yayin binciken an kama wani wanda ake zargi ne da yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wannan harin ta'addanci, wanda kuma an same shi ne da sharjar ɗauke da harsassai guda 30 da wani sakoti da waya salula tafi da gidanka da waɗansu na'urori na sadarwa. Shi dai wannan mutumin an damƙa shi ne ga birgar ta gendarmerie na Falmai domin a zurfafa bincike a kansa da kuma gano su wane suka yi wannan hari na ta'addanci. A yankin Bumba, jami'an tsaro da ke gudanar da aikin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali sun yi amfani da wani sahihin rahoto wanda ke tabbatar musu da cewa akwai wani mamba na gungun 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin wannan yankin. Runduna ta jami'an tsaro a yayin sintiran nata dab da kusanta wannan mutumin ya yi ƙoƙarin buɗe wuta wanda ya cilasta ma jami'an tsaro suka buɗe wuta kuma suka kashe shi take yanke. A yayin ƙoƙarin su na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma kawo ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda, jami'an tsaro sun kama waɗansu mutane guda 3 wanda gudan an kama shi ne a ƙauyen Karakara, gudan kuma an same shi ne a arewa maso gabas ga Jima-Jimi da ke cikin ƙaramar hukuma ta karkarar Alela. Na 3 jami'an tsaro wanda ke gudanar da aikinsu na wanzar da zaman lafiyar kwanciyar hankali a makwabciyar ƙasa tarayyar Najeriya su ne su kama shi a yankin jihar Sokoto. Shi dai wannan mutumin yana ɗaya daga cikin wanda jami'an tsaro na su bincike na ƙasar Nijar ke nema ruwa a jallo, wanda kuma a cikin kyakkyawar hulɗa da ke
ta batun tsaro tsakanin kasashen guda biyu. Jami'an tsaro na tarayyar Najeriya sun damƙa shi ne ga jami'an tsaro na ƙasar Nijar domin a yi bincike a kansa. Ya ku 'yan ƙasa 'yan Nijar, muna buƙatar ku ci gaba da kawo goyon bayan ku ga jami'an tsaro domin cimma gurinsu na kawo ƙarshen 'yan ta'adda da kuma kawo ƙarshen ta'addanci 'yan ta'adda na cikin gida da na waje. A duk lokacin da ku ga wani abin da ku koyar da shi ba, to can wallahi na nan buɗe. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na sojoji akan lamba 4040. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na Gendarmerie National akan lamba 4000. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na Guard National akan lamba 280. Ku tuntuɓi jami'an tsaro na Police National akan lamba 83. Allah ya zamanar da ƙasar mu lafiya, ya ba jami'an tsaron ƙasar mu nasarar tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar. Amin. Summa amin. To masu kallon sauraron mu a nan muka zo karshen shirin namu na maricen yau a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da shirin ne ke muku fatan alheri mu huta lafiya labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda bai izinin lahi zan sake zo muku da wani sabon shirin kamin wannan lokaci nake fatan a ci gaba da shan ruwa lami lafiya albarkacin wannan wata na Ramadan.